Wan tabiya bi sani ila umiddin. Assalamu alaikum. Ga wani bawan Allah, duk da dai ina tunanin na taɓa ba da taimakon, amma ya ƙara jaddada mun. Ya ce a baku bayan Allah, kuma in kun ji ku sanar da bayan Allah su yi. Gyamban ciki ulcer ya ce kowace iri ce bi iznillahi rabbi. Idan aka yi wannan rabuwa ake da wace ce mai shakuwa, mai sa gyatsa, mai sa amai. Ya ce bi iznillahi rabbi kowace irin ulcer ce gyamban ciki kake da shi kai wannan Allah da za ka rabu da shi. Abubuwa ne kawai guda ɗaya za a samu a yi amfani da shi. Ya ce a gaya muku saƙo ya bani a taimaka ma al'umma, kai ma in ka ji ka taimaka ma wani. Plantain zan sa hotonta in na duba in ina da ita. Plantain irin ayaban nan ƙatuwa da ake gasawa, ita ya ce a samu ƙwara huɗu. Idan 'yan madaidaita ne, in ƙanana ne, in madaidaita ne a samu biyar. Kuma ba za a samu nunannu ba, a'a wanda suka kore sharɗin nan wanda ba su ƙosa ba, su za a samu. Idan aka same su sai a ɓara ɓawon, sai a yayyanka su, sai a samu gala kamar wannan 4 liter kenan, sai a zuba shi a ciki. Idan aka zuba wannan plantain ɗin a ciki sai a cika shi da ruwa. Yau da nake muku magana Laraba, idan ka yi yau ya kwana yau Alhamis Juma'a, sai ranar Asabar da safe za ka ɗauki galan ɗin ka girgiza, sai ka ɗauki kofi da muke shan shayi da shi wanda kowa ya sani, moɗa a Nijar suke kiranta, sai ka zuba wannan maganin, za ka ji yana tashi yana bugawa. To ka yi haƙuri, magani ne, sai a tace, sai ka sha kafin ka ci komai, sai ki sha kafin ki ci komai. Bayan kin sha sai ki ci abinci, sai ki karya kenan karin safe. Bayan kin karya kin ba da minti 10 ko 20 sai ki ƙara zubawa rabin kofi sai ki sha. Ba za ki ƙara sha ba sai da rana, in kin ci abinci ki sha rabin kofi. Ba za ki ƙara sha ba sai da daddare, in ka ci abinci sai ka sha. Haka za ka yi gobe ma, haka za ka yi, in ya ƙare sai a zubar da diddigar, sai a ƙara samo plantain gwara 3 ko 5, sai a ƙara yayyankawa, sai a ƙara zubawa su kwana 3 a jiki, sai haka za a yi ta yi. Ya ce duk inda aka yi so 2 so 3 an gama da ulcer kowace iri ce. Bi iznillahi rabbi, ya ce in dai ulcer ce rabuwa ake da ita kwata-kwata, ya'ani galan 3 kenan. Duk inda ka sha galan 3 kai wannan haɗin ta tafi. Saboda haka ga yana amana ce, ku gwada. Idan an gwada an ga yayi, don girman Allah a sanar da al'umma annabi duk inda suke plantain ayaba. Karamata da subscribe da sharing da comment, muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.